To masu sauraro barkanku da zuwa na YouTube channel ta mai albarka da Allah, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku taba mana alamar ƙararrawa. Mutane akalla 9 ne suka rasa ransu biyo bayan wani rikici tsakanin makiyaya da mutanen ƙauyukan yankin Tattara a ƙaramar hukumar Kokona a jihar Nasarawa. Lamarin da ya ritsa da ƙauyuka 3 da suka hada da Tattara Mada, Anguwan Barau da Kiwi ya kuma haddasa ƙone-ƙonen gidaje da ya sanya gwamman mutane gudun hijira. Shugaban kungiyar KAN a ƙaramar hukumar Kokona na jihar Nasarawa, Rabaran Bitrus Kaya, ya ce rikicin ya fara ne kan saran bishiyar mangoro don ba dabbobi. To mutanen da aka kashe dai ba za su kasa mutane 9 ba. A dama ko wani rikici tsakanin mutane a wurin ne ko dai kawai hari aka kai? Yara ne Fulani sun hawo mangoro suna tare mangoro su zuba ma shanu, sai wasu yara sun ce ba su yarda ba. Dalilin da ya sa ya kawo rikici tsakanin wasu yara har sun sassare juna da ada, sai wani dan Fulani ya je ya rasu asibiti, aka kai shi asibiti. Shine ya zama dalilin tension din wanda har su Fulani sun zo sun kashe mutane da kuma sun kokone gidaje. Wani yanayi mutanen gurin suke ciki tunda na ji a ƙauyukan duka kusan ana ce ana ta gudu? Duka an watse an dawo cikin garin Garaku. Local government headquarters na Kokona local government. Da kauyuka da suke kewaye ma duka domin duka ana zama gargar. Wani bukata na gaggawa kake ganin kamar mutanen nan suke yi da shi? Gaskiya mutanen nan suna bukata a taimaka musu da abinci da abin kwana, kuma a yi kokari a dawo da tsaro domin su koma da suke an fara ruwa kenan, suna so su koma gona su yi gona domin su samu abinci. A gefe guda kuwa shi ma shugaban kungiyar Miyetti Allah a jihar Nasarawa, Bala Muhammad Dabo, ya ja hankalin bangarorin biyu da a baya ba su taɓa samun tashin hankali ba, su kai zuciya nesa. To lallai kamar yadda kika ji haka din ne, nema na samu wannan rahoton, to amma na yi bincike in ji menene ya haddasa hakan tunda da ba wannan me ya faru. To shine ake ga mun can kwanaki akwai wani yaron Fulanin da yana kiwo ne, kamar ya ballo mangoro ne, wani mai gona ya zo ya same shi yana tuhumarsa dai dalilin balle wannan mangoron. Wannan shi ya jawo ga shi wancan din ko farauta ake koya ne, yana da bindiga to sai ya harbe shi ya kashe shi a wannan wurin. To amma har da haka a kwanakin manya sun shiga yi ta magana an babba da hakuri, ba wani abin da ya biyo baya. Daga baya ne kuma dai tunda abin ba dadewa aka manta ba, sai aka ce akwai wani shi ma manomi da aka gan shi a shi ma a gona ko a daji ne an kashe shi, amma ba a samu wani wanda yake lokacin da ake kashe shi ba a san ko wane ne ba. To kaga da a yi zargin juna, tunda da wa'incan an kashe masu sannan wa'innan su ma sun ga an kashe masu. To kaga kowane bangare za su dauka wancan bangare ne suka masu. To wannan dai shine wanda dan tada hankali, kuma yankin din da su ne ma muke yabon su da zaman lafiya tsakanin su da juna da fahimtar juna. Wannan zaman tare ya zama dole, tunda kuwa ashe ba da a rabu ba, to ashe ko dole a zauna tare, to kenan ya kamata a yi hakuri. Duk kokarin ji daga bakin hukumar 'yan sanda a jihar Nasarawa ya ci tura, saboda kakakin hukumar DSP Ramhan Nansel bai maido min da ansar sako da na aike mishi ba. Tun bayan kammala zaɓuɓɓuka ne dai hare-haren 'yan bindiga da rikicin makiyaya da manoma suka fara kunno kai a jihohin Benue, Nasarawa da Filato, da ya yi sanadin asarar rayuka da dukiyoyi. To masu sauraro a nan za mu dakata da Allah, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun damar kasancewa tare da mu. Mun gode.